Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da wannan lokaci. Jama'a kamar yadda kuke gani, wannan iPhone X ne guda biyu, kowace 256 GB. Akwai fara a cikinsu ga ta nan kuna ganinta ta yi kyau sosai. Sannan kuma akwai baka ita ma a cikinsu, kuna ganinta ita ma ta yi kyau sosai. Sannan kuma ita bakar ma har da kwalinta kuna gani. Wani abokina ne ɗan garin Jos ya mun magana ya ce mai Elmuaz ina son iPhone X 256 GB mai Face ID. Na ce masa babu matsala, akwai ta. Nan take babu ɓata lokaci ya tambaye ni farashin su na gaya masa. Babu ɓata lokaci ya ce in tura masa account number ta ya samun kuɗin su. Ina tura masa account number ɗita kuwa babu ɓata lokaci sai ya saka kuɗin su gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani gashi nan ina ƙoƙari domin in haɗa su domin ganin cewa na tura masa su. So ita ma farar da ba ta da kwali na yi ƙoƙari na sama mata kwali. To jama'a kamar yadda kuke gani delivery dai ya riga ya gama haɗuwa saura turawa kawai. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya kai maka kayanka gida lafiya.